Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC daga NPM FDC da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukko Ebesai, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da nagar na kowa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. To, wannan da kuke gani matashi mai garkuwa da mutane ne. Mun samu ƙorafi daga wani bawan Allah da ke zaune a garin Ɗan Zabuwa, ƙaramar hukumar Bichi a nan Kano, akan cewa an kira shi ta nambar wayarsa, wanda bayan an kira shi aka nemi ya bada naira miliyan 1, in ba haka ba kuma ko a yi garkuwa da shi ko kuma a yi garkuwa da 'ya'yansa. To, lokacin da aka nema sai aka fara masa ragi har aka karkare a naira 100,000 da 5,000. To, bayan samun wannan korafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin OC anti-kidnapping SP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin duk inda waɗannan ɓata gari suke to a kamo su, wanda Allah ya ba mu nasara. Gashi muka fara bibiya tun ranar 1 ga watan 9 da aka shigar da wannan korafi har sai ranar 25 ga wata muka samu nasarar bibiya da kamo shi tun daga jihar Kano zuwa jihar Nasarawa, inda ya je kwanta a can yana jira a nemi kuɗin nan a kai masa. To, ga dai bawan Allah da aka kira, za ku ji daga bakinsa. To, da ƙarfi malam me ya faru ne? Assalamu alaikum, sunana Halil Sa'adu, ina zaune a garin Ɗan Zabuwa, ƙaramar hukumar Bichi. A ranar 1 ga watan 9, kimanin kwana 26 da suka wuce, na fuskanci kira daga wata bakuwar namba inda aka nemi in bada kuɗi naira miliyan 1 ko a kama ni ko a kama 'ya'yana, walau a gida ko a makaranta. Daga ƙarshe na je kai report wajen jami'an hukumar ta 'yan sanda ta nan jihar Kano, wanda suka bibi shi su waɗannan masu kira na aka kamo su a garin Fanda, ƙaramar hukumar Kebbi, jihar Nasarawa. Alhamdulillah, ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba jami'an 'yan sandan mu nasara akan kama waɗannan ɓata gari. Alhamdulillah. To, nawa suka nemi ka bayar? Sun nemi da ba su naira miliyan 1, wanda na nuna musu ni a gaskiya ba ni da wannan kuɗin. 'Yan kuɗin da nake kasuwa da su ba na bane, na ubangidana ne, inda daga ƙarshe muka yi sulhu da su akan zan ba su naira 100,000 da 5,000. To, wannan wanda ya aikata wannan aika gashi mun kamo shi, ka san shi ne? Na san shi, amma ba wata mu'amala da ta faɗa ni da shi, illa kanwan matata tana auren babansa, saboda haka ita kanwan matata din takan aiko shi wajen matata da sako, ta haka har Allah ya sa ya san ni, ya san gidana. To, ya kaji da kaga an kamo shi, kaga san cewa ka san shi? To, alhamdulillah, abin ya bani takaici da bakin cikin gani cewa yanayin wanda ya san ka shi zai ma wannan abu. Saboda haka ina miƙa godiya ta ga Allah a bisa kama shi da aka yi, domin gaskiya ya firgita ni, saboda irin ɗauki tsawon sati bana iya kwana a gidana, hatta ya kasuwar da nake yi na daina zuwa. Saboda haka alhamdulillah yanzu na samu kwanciyar hankali tun da Allah ya sa ya zo hannu. To, muna godiya. To, shi ma dai gashi in za ku ji daga bakinsa da ƙarfi. Me sunanka? Tukur Ahmad. Na'am? Tukur Ahmad. Shekarunka nawa? 20 ko da 4 ko da 5. A ina kake da zama? Tsanyawa local government. A ina a Tsanyawa? Soro ɗaya. To, ga ka a Banfai, hedikwatar 'yan sanda a nan Kano. Ba mu labarin abin da ka yi. Wani bawan Allah na aikata ma laifi mai suna Halluru, wanda yake a zaune Ɗan Zabuwa. Na kira shi a waya na ce mai in bai bani kuɗi ba miliyan 1 zan kawo mashi yaro ko shi. A hankali jami'an ya kai korafi na a jami'an Kano da 'yan sanda. Aka dinga bibiya ta a waya, inda na tafi Nasarawa, wani gari mai suna Fanda, domin a kai min kuɗin a can. Allah ya sa 'yan sandan Kano suka kama ni. To, ya kuke da shi mutumin? Ito, alakata da shi, akwai kanwa matarsa da ke auren babana. To, tana aiko ni gidan in siyan mata wake in kai mata. To, me yasa baka yi wa kowa ba, kai tunanin shi kai masa? Ina jin ka. Ka san shi dama? Wannan alaƙa da na faɗa ita ce sanin shi kawai. Ka je gidansa ya kai ka ba sau nawa? Gaskiya ban san adadi ba. To, me yasa baka yi tunanin ka yi wa kowa ba sai shi? Ina sauraron ka mana. To, kai yanzu wani abin da kai daidai ne? Gaskiya ban kyauta ba. Na'am?
ban kyauta mashi ba ko ban kyauta ma rayuwata ba. To idan ka ne na kamar wannan ɗaya idan kalau kake? A wannan lokacin ina karami muna firamare mun taho za mu wuce mai mashin shine sai dai ture mu, to akwai mai keke a kusa da ni shine sai na fada kan mai keken shine sai fi da keke shine sai ta buge wurin idan nawa shine he ruwa ya dinga zuba shine idan ya koma haka. Kana gani da wannan ɗaya idan wannan? Ina gani. To kai yanzu ya kake ji a ranka da aka kamo ka? Gaskiya bakin ciki nake ji, ba zan iya masalta shi ba. Ina da bakin ciki fiye da yanda nake ji. Me sana'anka? Ito ni ina aikin lambu, ina yankan shinkafa, ina abin nan lokacin ma kuma ina yin goyin duk dai abin da ya samu. Wane irin goyin? Da mashin haka. A ina? A can garin da nake. A ina kenan? A can fanda inda muke zuwa wanda suke ba mu hafki haka kamar. To me jan hankalinka ga matasa irin ku wanda suke da san zuciya suke irin wannan abin? Dan Allah in sun ga wannan bidiyon na su haƙure ma zuciyarsu su daina, in kuma ba su gani ba suka ji muryata shi gaggawar daina abin da suke. Wanda ke kwaɗayin shiga irin wannan ina mai gargaɗin shi kada ya fara samun zuciyar shi wannan abu da ya gana aikata. Allah ya kiyaye. Kamar yadda kuka ji ya faɗa daga bakinsa, yanzu dai yana hedikwatar 'yan sanda da ke nan Banfai, wanda zan ce kusan binciken ma ya kammala kuma za a gurfanar da shi a gaban kotu. An kamo shi lokacin yana can ya tafi jihar Nasarawa, wanda Allah ne kaɗai ya san abin ma da suke aikatawa a waɗannan wuraren. Wannan kamo wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Muna godiya da daga al'umma musamman wanda suka ba mu gudunmawa na ganin cewa tun daga jihar Kano mun yi bibiya na tsawon wannan kwanaki har jihar Nasarawa kuma wato mun kamo shi. Kowane lokaci muna jan hankali al'umma a kula da mutanen da ake mu'amala da su na gida da na waje. Mafi yawancin irin wannan garkuwa da ake yi to zaka ga cewa wanda akwai ɗan gida a ciki ko akwai na kusa da kai a ciki wanda ya san ka ko ya san wani abu naka ake hada wato baki da su ake. To haka zalika masu irin wannan muna kira a gare su. Jihar Kano ba gurin da zaka zo kai wannan abin ka ce wai zaka zauna bane. Abin da yafi ma kawai ka daina, in akwai su ma su daina. Dan idan mutum ya zo ya ce wai zai zo ya aikata wannan aika a jihar Kano, to ko shakka babu ba za mu bar su ba. In kuma ba za ka iya daina ba, ka tattare naka yana ka ƙara gaba. Allah ya kiyaye.